ka zo daga nan wajen farko zaka zo ka ɗora account number ɗinka wadda zaka rika withdraw ɗin kuɗinka. So daga nan kuma bayan ka ɗora account number ɗinka idan kuɗinka ya kai adadin withdraw ga gunda aka rubuta withdraw na, so zaka iya zuwa ka je kai withdraw ɗinsa. Sai kuma abu na ka samu kuɗi sama da 100,000 online. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa da ku a wannan channel mai albarka wato Abdul Kimiyya TV. Kamar yadda kuka tattauna bidiyon mu ne zai koyarwa ne akan yadda mutum zai samu kuɗi sama da naira 1000 online. Idan ne har ka jajirce sannan ka sa niyya zaka iya samu. So kai tsaye bari mu shiga gundarin bidiyon. Kafin mu shiga bidiyon, idan wannan shine ziyartar channel ina na farko da ka fara yi baka mun subscribe ba, ina roƙon ka da ka danna alamar subscribe, kana ka danna ƙaramar sanarwa ka zaɓo dan ne YouTube su da sanin da kai sabon shirye-shirye da na ɗora kai tsaye. So kai tsaye bari mu shiga gundarin bidiyon. Zan aje muku link din wannan website da description wannan bidiyo domin ka samu damar da kai tsaye zaka je ka shiga kai register. So ni da ke link dina already yana cikin WhatsApp, kai tsaye zan zo in shiga cikin WhatsApp kamar haka domin na samu damar da zan yi register. So kana shiga cikin link din wanda na aje muku shi a description na wannan bidiyo, so zai kawo ka cikin website din kamar haka. Wannan ba wani koyon website bane, na riga da na yi bincike sosai akan wannan website din. Zaka iya kai ma ka je kai binciken ka akan wannan website din domin kada mutum ya yi abin daga baya zai zo yana aikin da na sani ko kuma ya ce mun kawo musu abin da an zo an faɗi ko kuma menene da mafi makamancin wannan. So zaka iya zuwa ka je ka yi bincike akai kafin ka zo ka yi amfani da wannan website na Alpha ko in ce Go Alpha. So kai tsaye bari mu fara register. So abinda zaka yi register ba wani abu suke bukata ba, kai tsaye number waya suke bukata, sai ka zo ka sa password, sai ka ƙara yin confirm din password ɗinka kamar haka. So ni da ke already na register, kai tsaye zan danna I have an account. So kai tsaye za ku ga ya nuno min cewa gashin account din da yake kai, sai in danna login kamar haka. So kana yin register da su wannan website din za su baka naira 500 bonus, wanda wannan bonus 500 din ba za ta fita ba har sai kai wani taxin na tsawon kwana 10. So a kullun idan ka yi taxin ka shiga wajen nan da aka rubuta order, so kana shiga wajen order din nan za su nuna maka active order. So kana danna wajen da aka rubuta active zaka danna shi, za kullun zaka samu naira 50. So idan ya kai naira 100 ya kai naira 1000 zaka iya kai withdraw din abinka kai tsaye ba tare da ka sha wahala ba. So zan nuna muku yadda za ku samu kuɗi sosai a cikin wannan platform wanda zaka iya samun kuɗi sama da naira 100,000 a cikin sa. So abin lura a nan shine kada ka zo ka sa kuɗinka ka san ko ka faɗi ko kuma ka ci riba kana tunanin wani abu a kaina. So ba ni da alhakin kuɗin da ka samu kuma ba ni da alhakin kuɗin da ka rasa. So abin da zaka yi shine minimum kuɗin da ake sawa domin ka samu kuɗi a cikin wannan platform din shine zaka iya sa naira 3,000. So idan ka sa naira 3,000 a kowace rana za su baka naira 300. Idan dai har kuɗin ka ya kai naira 1,000 zaka iya withdraw din sa lafiya lau. So zaka iya sa naira 5,000. Idan ka sa 5,000 kullum zaka na cire naira, za su na baka naira 525. Sannan idan ka sa naira 10,000 a kullum zaka cire naira 1,000. sannan kuma zaka cire har tsawon kwana 90, wanda idan ka sa naira 10,000 zaka samu kuɗi naira 100,000 ba naira 100,000 ba naira 1,000. So kana da 99 southern kenan. So idan kuma ka sa naira 310, so za ka rika cire kuɗi kullum naira 3,450. So ya danganta da yanayin kuɗin da kasa. Za ka iya kasa miliyan 1 a kullum za ka cire naira 15,000. So gaskiya wannan dai legit ne saboda na riga da na yi gama bincike na akai, sai dai kuma kun riga da kun san cewa hanyar platform yaushe za su iya tashi. So a yanzu dai gaskiya suna biya. Idan ka san za ka yi, kada ka tsaya a barka a baya ka ce ko kuma sai kai wani tsawon lokaci za ka zo ka yi, domin idan ka ce sai wani lokaci za ka yi zai yi yiwuwa wannan kasuwar ta riga da ta tashi. So ya kamata ka yi abin tun a farko. So shine za ka sa amfani abin. So idan kana so ka yi rijista, already na nuna muku a baya, da fara kana shigowa cikin website din ga gun da aka rubuta mi nan. So za ka danna gun nan da aka rubuta mi, za ka zo daga nan wajen farko za ka zo ka ɗora account number ɗinka wadda za ka rika withdraw ɗin kuɗinka. So daga nan kuma bayan ka ɗora account number ɗinka, idan kuɗinka ya kai adadin withdraw ga gun da aka rubuta withdraw na, so za ka iya zuwa ka je kai withdraw ɗinsa. Sai kuma abu na gaba, referral program. Duk wanda ka gayyata kana da wani percent a ciki, so za ka iya ka danna wannan referral program ɗin, sai ka copy ɗin link ɗin
ɗinka, so domin ka yada shi ga wasu domin a tara a amfana ga baki daya. Sannan kuma duk mutumin da ka gayyata inda ya recharging akwai yanayin fasin din da zaka samu a ciki. So wani abun burgewa ma zaka iya kai download din application din su, gashi nan daga nan wajen idan ka danna gun da aka rubuta download apps zaka iya kai downloading din sa. Sannan kuma zaka iya join din Telegram group din su, so ga gun da aka rubuta customer service zaka iya ka danna wajen nan domin ka samu damar da zaka yi contacting din su ko da ka samu wani problem sai ka sanar da su. So wannan shine yadda ake. So kai tsaye bari mu koma mu je mu si yannan abu website din, bari mu je mu siya abin da ya kamata. So ni da ke ina so na siya kamar na kimanin naira 10,000, so zan danna wannan gun da aka rubuta naira 10,000. so kai tsaye gashi nan daga nan wajen gagon da aka rubuta zaka biya naira 10,000 kullum zaka cire naira 1,100. so zan biya wannan kai tsaye, bari mu danna shi kamar haka. So da zarar ka danna gagon nan da aka rubuta buy, zaka danna gun nan da aka rubuta buy kamar haka. So kana danna shi zai dawo da kai cikin wani website din kamar haka. So zaka ga gashi nan suna nuna maka hanyar da zaka bi ka yi register. Zaka iya kalli bidiyon nan yadda ake register sai ka yi register ka kai tsaye ba tare da ka sha wahala ba. So suna da method guda uku. Method na farko bari mu danna shi kamar haka mu gani ya zai yi. Daga nan gun da aka rubuta recharge nan sai ka danna shi kamar haka. So bari mu dan gani. So method na farko gashi nan kamar yadda kuke gani gashi nan ya bude, sun ba mu account number da zamu tura kudin, zamu tura naira 10,140 har kudin charges. So gashi nan Wema Bank ne, sannan kuma ga sunan mutumin da za a tura wa nan kudin. Daga nan kana gama tura zaka zo ka danna gunnan da aka rubuta I have made this payment transfer. So ni da ke bana so ne wannan payment method din, zan iya zuwa na canja wani. So ga na biyan sai ka danna wannan gateway to din. Daga nan kasa ga gun da aka rubuta recharge na sai ka danna gunnan da aka rubuta recharge kamar haka. So ba mu ga wannan method din kuma ya yake. So yawa wannan shine method na biyu. Method na biyu shine zaka biya da ATM card ɗinka. So gaskiya abin da yafi sauki gaskiya ka biya da ATM card domin ba charges gaskiya sosai. Naira 10,000 ka ita kadai ce zaka biya da ita. So zan yi amfani da wannan method din na biya kai tsaye, bari in sa lambobin kati na kamar haka. Kana sa card number ɗinka zai nuna ma inda zaka sa number na katin ka wato pin na katin ka, kai tsaye sai ka biya kamar haka. So kana gama biya zaka gani already yayi successfully, zaka payment ɗinka ya riga da ya biya. Da zarar ka biya zaka gani bayan 24 hours idan ka dawo nan wajen da aka rubuta order, so kana shiga gunin da aka rubuta order zaka zo ka taba wannan active din kamar yadda na faɗa muku a baya. Kana taba shi kamar haka already zaka sun ce maka bayan 24 hours za su dora maka naira 1,000 da naira 100 akan balance ɗinka. So kaga kan wacin 500 din naira 1,100 ce za ta karu. So kaga zaka iya cire naira 1,600 kenan. So amma ka sani fa sai bayan 24 hours. So kamar yadda already na riga da na biya, idan ka duba daga nan baya zaka ga suna nuna mun cewar a da baya zaka gani gaba ɗaya active din da nake da shi shine a rana zan samu naira 50 ne. So kamar yadda kuke gani, amma idan ka duba nan wajen bayan na gama biyan wannan naira 10,000 zaka gani a rana abin da zan rika samu kullum shine naira 1,100. So zaka iya kai kokari ka biya wannan domin zaka samu sosai idan Allah ya sa ka dace sosai. Amma sai dai an yi hakuri da harkar, Allah ya sa mu dace. Duka nan na kawo karshen wannan bidiyo. Idan wannan bidiyon ta burge ka sai ka danna mana alamar like akan wannan bidiyon. Idan kuma ka san wannan shine ziyartar channel ɗina na farko da ka fara yi baka mun subscribe ba, ina roƙon ka da ka danna mini alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ka zaɓi wannan ne tuto sai ka sanar da kai sabon shirye-shiryen zaran na ɗora kai tsaye. Nagode sosai da ziyartar channel ɗin Abdul Kimiyya TV. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Peace salam.